Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna mulki ko sarauta kashi na 15. Wanda marubuciya Fatima Zahra ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel na YouTube mai suna Fati Zahra TV domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ta juyo tana kallon sa shagwabe ta ce wace ce wannan, me yasa ba za ta zauna a baya ba? Sharaf Nabila ta ce ya ba kanwar mu, dan matar yayinki ta shiga gaba, menene abin damuwa? Cike da mamaki take kallon su. Ta ce mata kamar yaya. Kafin ta yi magana Ayman ya ce shiga mota mu je a fiya, na gaji da tsayuwa. Ta ce yaya ni fa gaba nake so na zauna. Ya dubi Nabila ya ce ki dawo baya ki bar ta zauna a gaba. Ta ɗaure fuska ta ce ni ma gaban nake son zama. Ya ce tunda a gaba kuke son zama ni zan zauna a baya. Ki a fiya ki tuka motar. Ta karɓi ki ɗin tana ƙoƙarin shiga motar. Ta ga Nabila ta koma baya, ita a dole sai da shi za ta zauna. Ta mai da kofar ta rufe tana faɗin ani ba direba ɗinki ba ce da za ki hakince a baya. Na tuƙa ki. Ta mai da hannayenta a ƙirjinta ta rungume. Amin ya fito fuskar sa murtuke ya ce to duk ku zauna a baya. Afiya ta ce amma ya kasan ni ke zama a gaba. Ko ita wace ce da ba za ta zauna a baya ba, ai ba motar gidansu ba ce ta je ta hau drop mana. Nabila ta arzika kai ki nemi raina min wayo. Dan kin ga ina lallaba ki, albarkacin yayanki kike ce da kin san ba ki isa ba. Drop za a min har gidanmu zan zauna ko da abin da za ki min ne. Afiya ta girgiza kanta tana faɗin. Ba na so na ci albarkacinsa idan shi da ke takama da sarauta ya kasa lankwasa ki ya sa ki baki umarni ki kibi, ni zan nuna miki ƙarfin mulki na dan ba za ki shiga wannan motar ba. Idan kina da zuciya ki je naki uban ya siya miki taki mana. Tas kake ji Nabila ta ɗauke fuskar Afiya da mari. Bata ankara ba Afiya ta kai mata nata lafiyayyen hannuwanta. Jiyowar da za ta yi Ayman ya sake ɗauke ta da wani mari. Ya ce a kan wane dalili za ki mare ta? Wace ce ki? Za ki mari ƙanwata? Wace ce ke mai ke takama da shi mulki ko sarauta? Da za ki kai hannuwanki a kanta. Ba zan ɗauka ba ciki yayi nan gaba. Ta haɗiye baƙin ciki da tozarcin da Afiya da Ayman suka yi mata a yau gaban jama'a. Ba don so ba da yau ta bar Ayman. Ko shi ne autan maza, amma bayan da ta iya. Afiya ta ji daɗin yadda Ayman ya yi kuma ko ba mai ya nuna mata matsayinta ko a ina kuma ya ta rama maranta, amma fa ta ji zafinsa sosai. Ta buɗe mota tana hawaye ta ɗauki littattafanta ta juya. Ta bar su tana ji yana kiran sunanta. Ta yi masa banza ta samu drop ta shiga. Cike da takaici ya shiga motar. Nabila na ƙoƙarin shiga. Ya ja wani uban birki ya fito yana kallonta. Ya ce you are very stupid. Ke wace irin banzar mace ce? Ƙanwata ba ta shiga motar ba. Kike tunanin za ki shiga? Afiya ta hau drop ballantana ke banza idan dole ne. Sai kin bi ni ke ma ki hau drop ɗin. Kawai ya yi tsaki ya ja dogon tsaki. Ya shiga mota ya ja da ƙarfi ya bar ta nan. Bata yi fushi ba kuma bata ga laifinsa ba, dama an ce so na ganin laifi masoyi. Ita ma ta hau drop su, ikon Allah kenan. Tun da ya iso gida ya nufi sashenta amma sai ya samu ƙofar falonta a rufe. Ya dawo kicin yana tambayar Sinyana. Afiya cike da girmamawa ta ce yanzu ta shiga sashenta. Ba tare da ya sake magana ba ya haura sama bai sauko ba. Sai wajejen 10 da dare ya fito daga sitting room. Sinyana da Nabila ne kawai a falon. Suna kallo ya ce Sinyana Afiya
ce tun ɗazu ba ta fito ba. Ya zaro ido waje ya ce, kina nufin ko abinci ba ta ci ba? Ta gyaɗa kai alamar i. Ba tare da ya kalli Nabila ba ya haura sama ya ɗauko ki ya nufi sashenta. Ba ta falonta sai ya nufi ɗakinta daidai lokacin ta fito daga toilet. Kallo ɗaya da ta yi masa ta ɗauki dubanta gare shi. Ya tsira mata manyan idanuwan shi tana sanye da rigar bacci, ‘yar mitsisiya iya gwiwarta. Sai hannun bes amma ba lallai ba ne ka iya hango jikinta. Ta yi matuƙar yi masa kyau gaba ɗaya, ya kasa ɗauke idanuwansa a kanta. Ya tako inda take tsaye fuskar sa a ɗaure, ya ce fushin me kike yi, kuma akan wani dalili za ki hana ga kanki abinci, kina so ki haɗa ni da sarki ne. Ta ɗan dube shi kafin ta ɗauke kanta daga gare shi. Ta ce ba komai, ya shiru yana kallonta tare da nazarinta. Daga hannunta suka fice kicin ɗin ya nufa da ita, ya kalle ta ya ce me yake so koko ya kirka miki. Ta tunzure baki idanunta na ciko da ƙwalla ya ce ki magana mana, kin san ba zan tsaya na roƙonki ba ko? Ta ce ba komai. Sunyana ta shigo kicin ɗin tana dariya a fiya. Ya ce kin ga ma'aikatan gida za su taru a kanmu suna yi min dariya. Hawayen da take makalewa suka zubo ya dubi Sunyana ya ce me take ce da daddare ne? Haɗa min yanzu. Ya dube ta yana faɗin kin fiye shagwaba a fiya. Ashe haka a muke fama da ki. Sunyana ta haɗa masa ta bashi ya karɓa ya ja hannun a fiya. Suka fito. Nabila na zaune tana kallon su ita ma. Afiya hankalinta na kan Nabila cike da mamakin ganinta gidan a wannan lokaci. Har suka haura sama tana kallonta shi ma ya lura da Afiya ba ta san Nabila. A ƙasan kafet suka zauna fuskarsa a ɗaure, ya tura mata filet gabanta ya ce ki cinye ina jiranki. Ganin ba alamar wasa tare da shi ya sa ta soma ci. Ba gaggautawa, sai da ta ƙoshi ta kora da ruwan lemo ta dube shi a shagwaba ta ce na ƙoshi. Bai dube ta bai ce to ki je ki kwanta. Ta tashi ta nufa hanyar fita. Ya ce yau ba a nan za ki kwana ba, tunda kina fushi da ni ki zo ki gaya min me ke tsakaninki da Nabila. Ta shagwabe fuska tana faɗin ba kai ne za ka aure ta ba. Ya zaro idanu ya ce ni Afiya. Ta gyaɗa kai alamar e. Ya ce wa ya gaya miki haka? Ta ce ai na ji ta ce tana son ka aure ta. Ga sai ta ce murmushi sai aka ce miki kuma ni aurenta zan yi. Da kike matata ai aura min ke aka yi. Cikin jin zafin maganar ta je ta hau gado tana hawaye. Ya je rungumo ta yana faɗin gaya min baki so na so ta ne. Ta gyaɗa kanta. Ya ce me yasa ta yi shiru? Ke kina so na ne? Nan ma ta yi shiru. Ya ce tunda tana so na ni ma zan so ta. Ta yi saurin janye jikinta daga nashi ta maida jikinta filo tana kuka ta ce kuka sosai. Sai ya ji hankalinsa ya tashi karo na farko a zamansu da ita. Kada ya ce Afiya ta kamu da son shi ne. Idan kuwa haka ne bai sanya zai yi da ita ba, tunda ba son soyayya yake mata ba. Baya ga soyayyar jini ba wata da yake mata. Ya kashe fitilar ɗakin kafin ya juyo da ita ya haɗa fuskar shi da nata. Numfashinsu na sarƙe da na juna. Yana jin bugun zuciyarta cikin muryar raɗa ya ce wasa nake miki bana son ta. Ba macen da nake so Afiya. Ta mai da kanta kirjin shi tana shafar kamshin jikin shi. Ki daina damuwa da Nabila kina wahalar da kanki a kanta. Tunda har ke kin same ni. Nan ma shiru ta mishi. Me yasa kike kishinta? Murmushi ta yi tana kallon shi ya ce ko kina suna ne? Ta gyaɗa kai haɗa da rufe fuskarta da tafin hannuwanta. Ya tsaya yana kallonta kafin ya subace ta a goshinsa yana faɗin diresin ɗinki ya miki kin min kyau. Ya kwantar da ita haɗe da zura harshensa a bakinta. Wani abu take ji tun daga tsakiyar kanta zuwa tafin kafafuwanta. Ta yi ƙoƙarin janye jikinta daga nashi cike da tashin hankali. Ya sake ta haɗe da binta da ido da zuciya yana karanta yanayin kashewar jiki da ya ziyarce ta.
tana da ƙarfin hali, tsiwa ga jan aji, bugu da ƙari tana takama da kuɗi da mulki, amma ba ta da ƙarfi a fannin soyayya. Lokaci na farko da ya janyo ta zuwa jikin shi ya rungume ta, ya sanya hannu cikin sumarkanta cikin wani salo da ƙwarewa da sanin cewa ita ba ta da wani ƙarfi yanzu. Banda karkarwa da rawa da jikinta ke yi cike da tsoro da fargaba da razana na rashin sabo, sai dai duk wata gaba ta jikinta ta karɓi sakon ɗan jinin sarauta ke aikawa cikin gashin kanta zuwa sassan jikinta gaba ɗaya. Lamarin ya wuce gona da iri, ya wuce saninta. Karo na farko a rayuwarta da sassaci kanta a wata duniya ta daban da bata taɓa tsintar kanta a ciki ba. Kukan da take dawo da shi daga cikin hayyacin shi da ina ya ji. Hankalinsa da tunaninsa bai taɓa bashi akwai ranar da zai kusanci mace ba, musamman Afiya, ita ma saboda sha'awarta da yadda take shigewa jikin shi ne. Bai taɓa sanin irin baiwar da ke tattare da mata ba kenan. Duk da ya ji ana faɗin abubuwa kala-kala, kowace da baiwarta bai taɓa sanin haka suke ba. Sannan bai taɓa jin farin ciki kamar irin na ranar yau ba. Gaskiya Afiya ta masa bazata har yake jin ba zai iya kontrolin ɗin kanshi ba a karo na biyu. Bai taɓa sanin shi mabuƙaci ba ne sai a tarar ranar, amma yana matuƙar tausayinta karo na biyu kenan. Kukan da take har cikin zuciyarsa yake ji, amma dole ya kyale ta ta yi mai isarta kafin ya soma rarrashinta. Shi fa bai iya rarrashin mace ba, koya aka yake yanzu oho. Ya kutura a ransa ko da ba zai so ta ba zai kwatanta, zai kula da ita, zai ba ta kulawa daidai gwargwadon iyawar shi, don ganin farin cikinta kamar yadda ta sa shi a yau. Tun daga lokacin yake ba ta kulawa, yake ƙoƙarin ganin ya yi mata duk abin da take so. Yakan zauna ya ba ta lokacin shi a kanta, kamar yadda take biya masa buƙatarsa, ba tare da nuna gajiya ba a duk lokacin da ya buƙata, duk da dauriya kawai take. Zaman Nabila a gidan ganinta yake kamar fanko, ba ta da wata sauran ƙima a idon shi. Tun daga Afiya gani yake duk ta fi matan da yake gani a duniya, duk da har yanzu ya ƙi yardarwa zuciyarsa cewa yana son ta. Lokacin da ta gane Afiya matarsa ce, kusan hauka ta yi a gidan. Bai damu ba, duk da bai so ta gane cewa matarsa ba ce. Shi kam ya kasa gaskata dalilin da ya sa ya shaku da ita, har baya son ganin ɓacin ranta. Bai yarda ya kamu da santa ba. Lokuta da yawa sukan fita su yi yawo tare a ƙasa. Fadawansa na biye da shi a baya yana nuna mata gari. Wani sa'in ma akan doki suke yawon ko su je yin tseren doki tare. Tana daga gefe tana kallon sa da abokan shi. Da haka har suka yi watanninsu, Aiman ya kammala karatun shi. Duk da ita yanzu ta sa kafa, amma yana ji dole za su riƙa zuwa tare, don ba zai bar ta ita kaɗai tana zama a ƙasar Phoenix ba. A cikin lokaci ƙanƙani suka shirya suka dawo gida Najeriya har da Nabila. Lokacin da jirgin su ya sauka yana rungume da ita suka fito lokaci ɗaya ta ga ya sake ta. Juyawar da za ta yi ta ga dogarawansu, Waziri da sauran manyan fadawa a tsaitsaye suna jiran sakowarsu. Ga motoci birjik sun kusa kai 20 a airport ɗin. Sun cika filin jirgin ma zan ci da garinsu kansa na sarki Mera ne. Juyawar da za ta yi ta kalli Aiman cikin saka ɗaya da ta ga Yarima, har ya rikide ya koma Yarima, mai ji da mulki, sarauta da kuma kasaita. A tare suka sako har zuwa inda Ali da Rumaisa suke tsaye. Wannan karan da Ammi aka zo da gudu Afiya ta rufe ta, ta kunkunkume ta. Miss you Amina, Ammi ta nuna mata Yarima da ke shiga motar shi da sauri ta saki Ammi, ta nufi motar ya shige motarsa.
Gab da za ta tashi ta juyo tana kallon shi ta yi da fuska. Shi ne ba za ka min magana ba, amma ba ta nuna min kai ba, shi kenan sai ka bar ni ka yi tafiyarka ko? Ya shiru tamkar bai ji ta ba. Daidai lokacin motar ta tashi. Ta ce shi kenan mun da Najeriya za ka fara nuna min mulki da ƙasaita ko? Ka fara nuna mutane cewa dama ba suna kake yi ba ko? Ya janyo hannunta ya sakala nashi kafin ya juyo. Yana kallonta ya ce, ba na yi miki alkawari ba zan sake nuna kowa ba sanki nake yi ba. Kin manta girman alkawari ne? Akwai wani mutum da ya taɓa yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam alkawari, amma tun kafin ya zama manzo ya masa alkawarin zai kawo mishi wani abu. Ni dai na manta ko menene. Sai suka yi alkawari da ma'aiki cewa za su haɗa nan wurin ya kawo mishi. Bayan kwana 3 ashe mutumin ya manta da ya tuna da gaggawa ya tafi domin cika alkawarin da ya ɗauka. Yana zuwa ya samu ma'aiki zaune inda ya bar shi. Sai ma'aiki ya ce, hakika wannan matashi ka wahalar da ni domin kuwa ina nan inda ka bar ni tun kwana 3 ina jira. Kin ga wannan kisa tana nuna mana girman alkawari ta tsayawa akan cika shi. Kin ga manzo ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tun kafin ya zama annabi yake tsayawa yana cika alkawari domin ya sauke nauyin da ke kan shi. Ko ban so ki ba nan zan ci gaba, za ki ci gaba zama da sista ita. Ya rungumo ta zuwa jikin shi ya kai mata kiss a wuyanta. Yana faɗin karki damu dan na canja fuska a Najeriya ake ba zan canja miki ba. A gurguje please. Bayan sati 2 da dawowarsu aka yi bikin buɗe asibitin Yarima da mai martaba ya buɗe mishi. Da yawa mutane sun hallara gun bikin. Masoyan Afiya da Aiman da kowa ya halarto. Cewan uwa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.